Yes, come in. Senu madam. Sanu. Dala nazo kitimeke de mimi. Wani irin taimako kenan? Naji labari shi ke mutum Greek. Ki na yi taimako sosai wallahi. Kuma na riya mai shawo. Duka giri wannan ba wanda na keke show a fuska. De jikinka. Kana da abin dariya. Ala wallahi ki ge na genki. Ko ba ke de kosisi na ji dade a zuciyanki. Dala taimako wanda na so ke yi da ni. Okay. Dala na neme gidan ubanki miji uwaki. Ubana? Mahaukacin ina ne kai? Zaka shigo har office ina ka zo kana zagi na. Baka da hankali ne? Security! Ben sa jage de ke. Security! Hajiya, salamu alaikum, kon gafara din. Dauke min wannan shashashan anan. Dauke min shi nan. Hajiya, me ya faru? Sase mana. Me ya faru wai? Na se Dala na so ki temeke ni ki nuna gidan ubanki miji uwaki. We? Ubanka miji uwaka? Zaka zo ka ba Hajiya kana zaje da shi? Ben sa jage na se gidan ubanki miji uwaki wanda na se da reke a gerengere. O yanzu ka ma de na zaje da ni ne kana yi. Ba de ken na sa jage na se gidan ubanki miji uwaki wanda na gerengere. Oh, Hajiya ba de ke ba. Yana nufin ubanka miji uwaka ne gangare wurin da ana shuka mutum. Yes. Kai. Mun ti da zumna. Hajiya bari mi mun nahi ci. Ka sai ni wanda ya gan zuwa ya gan komawa. Yes.